Abu mafi hatsari a rayuwa shine ka yanke wa mutum hukunci akan abin da idonka kawai ya gani. Alhali baka san abin da zuciyarsa take dauke da shi ba. Wani lokaci zaka ga mutum yana dariya kullum, zaka ce rayuwarsa ba ta da wata matsala. Wani kuma zaka gan shi baya magana da mutane sosai, shi kuma zaka ce yana da girman kai. Wani kuma zaka gan shi yana yawan canza aiki da sauran abubuwa, shi kuma sai ka ce ba shi da hankali. Wani kuma zaka ga yayi kuskure sau ɗaya, sai ka goge dukkan kyawawan abubuwan da ya taɓa yi. Sai dai gaskiyar da mutane da yawa ba sa tunani akan ta ita ce, ba kowane murmushi yake zama farin ciki ba, haka zalika ba kowane shiru ne yake zama girman kai ba, haka zalika kuma ba kowane kuskure ne yake zama mutum ba na gari ba ne. Ina so mu sani, wani lokaci mutum yana dariya ne saboda baya son ka gane yana cikin matsala, sannan wani lokaci mutum yana yin shiru ne saboda ya san idan ya fara magana abubuwa da ya daɗe yana ɓoyewa za su fito. Sannan wani lokaci mutum yana canja rayuwarsa ne saboda yana ƙoƙarin tserewa daga wani abin da kai baka san shi ba. Saboda haka kada ka yi gaggawar cewa ai na san irin wannan mutanen. Gaskiyar ita ce baka taɓa sanin mutum har sai ka san abin da yake ɓoyewa a lokacin da mutane ba sa kallon sa. Darasi na gare ka, ka rage yankewa mutane hukunci ga abin da idan ka kawai ya gani. Domin kai ma wata rana za a iya samun mutane za su kalle ka su yanke hukunci akan wani abu da ba su san labarinsa ba. Sannan ka tuna abin da ido ya gani ba koyaushe yake zama cikakken labari ba. Tambaya ta a gare ka, idan ka ga mutum yana murmushi sannan daga baya ka gano cewa yana cikin wata matsala mai girma a ɓoye, shin zaka tambaye shi abin da yake faruwa ko kuma zaka bar shi ne har sai ya yanke shawarar gaya maka da kansa? Mu haɗu da ku a comment section.